mai damara kula kana da kashi guda na rishin kokowa. Bitin ya ce ba a kama 'yan yatsotsi a bankare sai dai a kafa hudu a yi kama ana gaisawa. Wani minti biyu na kokowa cikin karan na biyu ko na ƙarshe na minti biyar idan mara muna kana da kashe guda. Minti biyu ta tsare mai da mara hula kana da kashe guda. Minti guda ta ƙare mai da mara kula kana da kashe guda. Sharifawa na tawa ya kada
yawa wannan kyauta da misali sekretar general ya aiko ta cikin goma zuwa ga ibina bagawa ɗauka tana wata firazidankin su na ligi na zanen mu da muna rubuta mu ake saboda revendication lig din zanen muna neman idi dan bagawa dan kokowar nan na zandar ana neman staff technique idi dan bagawa kun yi minti 3 da rabi na kokowa cikin karin ku na farko na minti 5 mai da baraja shine asuman bizu katawa mai da marabula shine shafiu lawa na diba abin da ya ce a bara don ƙarayen yatsotsin nan Mustapha ya yi arbitra officiel d'abord take bada chaque journée Niger Telecom ita ta kirkiro wannan chaque journée za ta dauki le lutteur avec la meilleure chute pour le récompenser to yanzu muna kiran Monsieur Rufai Niger Telecom sponsor officiel su shigo don ba da wannan prix au meilleur à la meilleure chute a tsaye da su arbitr kuna da minti 2 na hutu minti 5 na ƙarshe Niger Telecom s'il vous plaît avec Rufai le sponsor officiel va récompenser les meilleures chutes de la journée avec un prix spécial chaque journée. Comme Tcharana, sponsor officiel qui est le président Niger Telecom, Zataba, Wende Kai, Wende Hiko, Wende Kau, Zataba Shikata. Kai kokowa kai kokowa ya ce ka tsaya kai kokowa mai kamara ja shi din baka ne baka
kun yi minti 2 da rabi na kokowa. Mai damara ja shine Nura Hassan na Tawa, mai damara bula shine Mansur Isa na Difa. Positionné. Kashedi guda na gudu zuwa wajen gudu. Kun yi minti 4 na kokowa. Mai damara ja kana da kashedi guda na gudu zuwa wajen gudu. Kun shiga cikin mitinku 5 na ƙarshe. Mai damara ja kana da kashedi guda na gudu zuwa wajen gudu.
cikin karin ku na biyu kuma na karshe na minti 5 mai da maraja kana da kashe guda na gudu zuwa wajen